ma'ana shi ne hasken sa aka halitta, haske ne a sama a lokacin. To a nan gurin haske min haisu kuwa amrun hissiyun ko ma'qulun. Ina son ku fahimta da kyau don saboda da ku za a tattauna, kila ba za a zo mu a tattauna da mu ba, amma in kun je rigima can za a tattauna da ku ba ku ba. Hissiyun ne ko ma'qulun ne? Idan ka ce haske ma'qulun ne ka walwale kanka, domin hissi shine ma tudrikuhu al-hawas. Al-hawas kuma shine waɗannan gabbai da ke isar da sako zuwa ga jikin ɗan adam. Ido wanda ke bada launuka, kunne wanda ke bada sauti, harshe da ke bada ɗanɗano, hannu da yin an taba a jime motsin abu, jiki wanda ake jin zafi ko sanyi da shi. Duk abin da ake iya jinsa da ɗaya daga cikin waɗannan kafofin shine hissi ba ma'qul ba kenan. Kaga haske anan ya zo mai kenan? Hissiyun ne ba ma'qulun bane ba. Bari mana mu gama mala ai ba mu je karshe ba. Haske ya zama hissiyun ne ba ma'qulun bane ba. Hissiyun ne ba ma'qulun bane ba. To kuma anan gurin ma samuwar gangan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gangan jikin sa lokacin da aka haife shi. Shi ma menene? Hissiyun ne ba ma'qulun ba. Inda a ce misali sun yi kokari su mayar da shi a can ma'qul ne, kaga abin da ido bai gan shi ba kenan, kunne bai ji shi ba, abin nan bai ji shi ba, amma ba da su tabbatar da ba can gurin gashi hissi kuma su tabbatar da shi a nan gurin hissi, ya zama tuka da warwara kenan. Ina fatan ka fahimta da kyau. Shi yasa farko abin da ka ce hissiyin ko ma'qul, sannan kaddara ma'qul ne don su ji daɗin tabbatarwa yadda ba za su tuka da warwara ba. Wa ya faɗa? Wa ya faɗa? Idan sun ce hadisi ne annabi ya faɗa, sai mu kawo hadisin. Lokacin da za mu yi magana akan hadisin, ba za mu kafa hujja da maganar marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu kuma ba. Ba za mu yi magana akan malamin mu Dr. Ahmad, ba za mu yi magana akan dukkan wani malami da suka sani ba a Najeriya ko a ina ne kai, ba za mu yi magana ba kan wani malami da yi magana akan wannan hadisin shekara 300 zuwa yanzu baya. Mu yi magana akan malaman da suka yi magana kan wannan hadisin shekara 700 ko 800 ko 900 baya, a ba da referensu da tabbatar da matsayin hadisin. Dan Allah, idan an yi haka an yi adalci ko bai ba? Amma duk wata hanyar da za a bi wannan ba kawai a ce a yi rigima, adalci kenan ko zalunci? Haka zalunci kenan. Kaga ya kamata mu zama masu hankali, da Allah ya ba mu hankali don ya raba bambanta mu da dabba. Dabba ce ake daukan sanda a ce binan ta binan, binan ta binan, amma kai dan adam ba za a yi maka wannan ba. Don ko an yi maka wannan ka tsira da ranka a zuciya ba a yi saba a kwakwale ma abin da ke aƙida da kai imani da ta ko kai da ita. Ashe kamata in ana so, in kana son ka dora mutum akan tabarki, da sanda za ka dora shi ko da dalili? Duk wanda ka dora da sanda lokacin da baka nan sai sai sauka. Amma in ka dora shi da dalili ba, da kana nan da baka nan ya rike karkadam kenan. To ka gamsar da tunaninmu da hankalinmu mana ta hanyar nassi na Alkur'ani da hadisan manzon Allah da bayanin malamai magabata.